ونذروا كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كانوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجرنا من النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا 22 غوات رمضان شكرا تدبو ديا دري حدود 40 حدود وان دي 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 da 13 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya daga wannan cibiya mai albarka Masjidul Umma Gombe muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda zamu karanta a cikin wannan littafi Allah ya tada harce mu akan daidai abinda yake kuskure ko tutubin harce muna roƙon Allah subhanahu wataala da yafi mana kabannin mu ci gaba da karatu akwai tambaya guda daya yace assalamu alaikum Allah Allah ya kara ma lafiya amin ya hayya qayyum yace yaya wanda yake azumi sai soro ko kuda ya wuce masa cikin bakin sa har ya hade ba da gangan ba me matsayin azumin shi to ba soro ba ba kuda ba ko abinci mutun ya ci bisa kuskure Allah ta'ala ba zai kama shi da laifi ba ثم قال لي آية كاشر سورة البقرة ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا الله ما دوك كنسركي بايا كام باوا دليفين دي بس كسكوري ومنتوا منين كسكوري منين منتوا كسكوري شيني متون يهي أبو باين دي سو أبو يهي بس يكسنتي to wannan shine ake cewa kuskure ya zamu gane a fili shine kamar mutum yana tuka abu hawa sai yaro ya tsalle ko hanya yayi iya kokarin shi ya kiyaye bai kiyayi ba sai dai kade wannan yaro wannan shi ake kira kuskure
to one day wannan shine yake da kafara da kuma diya a kansa amma wanda yazo da gangan ya kalli inda yaron yake ya tako mota ya kade shi wannan ba kafara kan shi babu kuma diya a kan shi wannan al'amarin shi yana hannun Allah madaukakin sarki saboda ganganci yayi wanda da kuskure shine aka dora masa wadancan ababuwa Allah ka tsare mana imani ganganci kuma shine abinda kake ga ba zai yi ba sai kaga yayi mutun yana azumi ya zaina wasa da iyalinsa kaga wannan ganganci ne tunda wasa da iyali zai iya aifar maka wani abu da zai jawo azuminka ta waya sai ka zo kana aikatawa sai kuma abu sai ya biyo baya kaga wannan me za a ce wannan shine ganganci shi yasa Allah ta'ala ya umurci masu itikafi wala tubashiruhunna kada su rungumi matansu wa antum aqifuna fil masajid alhali kuna masu itikafi a cikin masallatayya me rungumar mace yake haifarwa zai haifar maka da wasu ababuwa da dama da za su sa ka samu rauni ko tawaya a cikin ibadanka to waɗannan ababuwa su ake kira ganganci to duk abin da mutum ya yi bisa kuskure wannan abu Allah ta'ala baya kama mutum da laifi ma dama kuma da yayi ya tuba ya dawo zuwa ga ubangijin shi Allah ta'ala mai karban tuba ne zai yafe masa wannan shimfida ne akan mai tambaya ya ce sauro ko kuda ababuwan da ba a ci ne da za su zo su shiga bakinka ka haɗe kana mai azumi azuminka yana nan ba abin da ya same shi tunda ba kama shi kai ka haɗe ba zuwa yayi ya shiga cikin bakinka ko mai azumi ne aka sa shi dole ya ci abinci malamai suka ce azumin shi na nan saboda tilastar da shi aka yi ba abin da ya niya ba kuma abin da zai aikata ba to irin waɗannan ababuwa ba sa kare azumi ko abinci mutum ya ci da mantuwa nasu ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai rama azumi ba sai dai kuma daga lokacin da ya tuna yana azumi ya sha ruwa to wanda yake bakinsa ba zai haɗe ba zai tufar da shi amma wanda ya riga da ya shige ya shige malamai suka ce in ya tuna ya haɗe to wannan ganganci ya shiga akwai biyan azumi a kan shi amma in bai tuna ba da ya tuna sai ya tufar to ba biyan azumi a kansa zance mafi inganci amma a masaban malikiya ko ya tuna ya tufar inda ya riga da ya ci to akwai biyan azumi a kan shi sai ka zaɓi wanda hankalinka ya kwanta in ka biya ka samu nutsuwa sai ka biya kaga wannan ga wanda ya ci abinci ko ya sha abin sha amma abin da ya shafi sauro ko kuda wannan babu iskali a kai Allah ta'ala ya amsa mana muna cikin suratul infitar sura ta 82 cikin jerin surorin alqur'ani mai ayoyi 19 mun tsaya akan aya ta 15 in ba na manta ba wa ma يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله الله مدوكاكين سركي انا بعد labarin ababuwan da za su kasance a filin alkiyama daga cikin su akwai masu kiyayewa mala'ikun Allah madaukakin sarki akan dukkan abun da dan adam yake aikatawa waɗannan mala'iku Allah ta'ala ya ce masu karamci ne kuma masu yin rubutu ne suna sanin duk abun da kuke aikatawa wanda ya aikata ayyukan alkhairi zai gan shi a filin kiyama Allah ka sanya mu daga ciki wanda ya aikata mummunan aiki kuma shi ma zai gan shi a filin kiyama Allah ka tsare mu daga munanan ayyuka Allah ta'ala ya ce lalle littafin waɗanda suka yi da'a ina cikin aljanna
wa'anda kuma suka saba wa Allah madaukakin sarki wa'annan su kuma littafin su yana cikin jahima. Allah ta'ala ya ce za su shiga ranar tashin alkiyama. Wuta, ana shiga wuta ba a gidan duniya ba, ana shiga wuta ne a filin kiyama. In an gama hisabi, kowa an gaya mishi abin da ya aikata, kowa an gaya masa aikin da ya yi, inna alkhairi ne an tara masa ayyukansa, an bijiro masa da shi, kuma a ce ya shiga aljanna, yau rana ce ta shiga cikin aminci. In dan wuta ya yi ayyukan ‘yan wuta, za a tara masa ayyukansa, za a ce wannan ayyukan da ya aikata, to da su ne fa zai shiga wuta. Allah ka tsare mu. Kowa da irin shigan wutan da zai yi ‘yan wuta, haka ‘yan aljanna kowa da irin shiga aljanna shi da zai yi. Daga cikin ni'ima ta ‘yan aljanna, za su shiga aljanna ta ƙofofin da suka ga dama, bisa ga waɗanda suka aikata ayyuka na alkhairi. Akwai ƙofofin aljanna guda bakwai, akwai ƙofofin wuta guda takwas. Ƙofofin aljanna guda bakwai, dukkaninsu manzon Allah ya ce akwai wanda zai shiga ta kowace ƙofa da ya ga dama. Irin su waye? Irin su sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. To anan duniya sun yi tambaya, manzon Allah ya tabbatar musu, Allah ya ba su dama, za su shiga ta inda suka ga dama. Akwai ƙofofin masu yin sallah, akwai ƙofa ta masu yin azumi, akwai ƙofa ta masu da'a. Ga su nan ƙofofi daban-daban, Allah ka ba mu ikon shiga ta cikinsu gabaki ɗaya. To ‘yan wuta kowa da irin saƙon shi, kuma da irin ƙofar da zai shiga wuta a ran tashi alƙiyama. Wani ma ba shiga zai yi ba, Allah ne zai ce mala’iku su kama shi, su mishi ɗaurin talala, su yi majajjawa da shi, su jefa shi cikin wutar jahannama. Sannan in aka jefa shi a cikin wuta, ba zai ƙarisa wuta ba sai an sake shi da kacan da aka ɗaura shi. Wannan kaca tana da tsawo kimanin zira'i 70. Allah ka tsare mu daga azabarka. To wannan rana a ran tashi alƙiyama, a ranar ne ake shiga wuta. Allah ta'ala ya ce yaslawnaha yawmaddin, za su shiga wutar jahima a ran tashi alƙiyama. Wa ma hum anha bighaibin, babu wani abu da ya musu shamaki da zai tare su daga wannan azaba ta ran tashi alƙiyama. Wa ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abinda ake cewa ranar sakamako. Summa ma adraka ma yawmuddin, sa'annan me ya sanar da kai abinda ake cewa ranar sakamako. Wannan mun karanta makamantansu a baya, muka yi bayani. In ka ga ayoyi sun jeru da irin wannan, to bayanin da zai zo maka bayani ne da ake so ka gane abinda ake magana a kai yana da girma. Allah ta'ala ya ce za su shiga wuta a ranar, za su shiga jahima a ranar sakamako. To mecece ranar sakamako? Allah ta'ala ya sake tambaya, me ya sanar da kai abinda ake cewa game da ranar sakamako. Allah ta'ala ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Wannan rana, ranar sakamako, ita ce ranar da wata rai ba ta taɓuka wata rai wani abu. Wannan rana al'amari ne ga Ubangijin talikai. Ya Allah ka sa mu ga alkhairi a wannan rana. Ran tashi alƙiyama, babu wani zai maka inkari, babu wani wanda zai iya kwaɗaitar da kai, babu wani wanda zai ce zai maka wani abu a filin tashi alƙiyama. Hatta masu ceto za su yi ceto ne ga waɗanda Allah ta'ala ya ce a cece su. Wanda Allah, wanda mai rahama kaɗai ya ce ka ceci wani, shi ne za ka iya cetonsa a filin ƙiyama. Ba wanda kake so ba, ba wanda kake tunani ba. Duk wani mai mulki, duk wani mai iko, duk wani mai jagoranci, duk wani mai gida, duk wani mai yara, to wannan rana ba shi da iko a kan kowa. Yanzu wannan ƙasa mai albarka, ƙasarmu ta Najeriya, Allah ya ƙara mata aminci. Shugaban ƙasa yana da iko da ya gabatar da wani abu a kanta, kuma dole al'umman ƙasar su bi. Wannan jiha tamu, jiha ta Gombe, jiha mai albarka, Allah ya ƙara mata aminci. Gwamnan jiha yana da iko da ya gabatar da abin da zai gabatar, kuma dole mu yi mishi da'a.
wannan local government namu na Gombe mai albarka Allah ya ƙara mana aminci chairman na local government zai iya sanya doka kuma dole mu mu bi doka to abin da ake so ka gane shine a duniya wani yana da iko akan wani abu yanzu ko laifi kai wani yace a kyale ka za a kyale ka duk girman laifi a wannan ƙasa ko wanda in yace a barka za a barka to fa a filin kiyama babu wannan abu babu wani rai da za ta iya tabukawa wata rai wani abu ta hanyar kubutar da ita ko ta hanyar taimakonta ko ta hanyar yi mata agaji ko ta hanyar kubutar da ita daga halin da take ciki in ƴan wuta za su shiga wuta babu wani halitta da zai iya cewa ba za su shiga wuta ba idan Allah ya ce su shiga wannan wuta sannan ba wani majibancin al'amari wanda zai zo ya taimake su shi yasa in Allah ya bada labarin ƴan wuta sai ya ce walan taj lahum nasira waɗannan ƴan wuta ba za su samu masu taimakon su ba malamai suka ce Allah yana kawo kalmar taimako saboda ɗan adam kar ya rudu a duniya ya ga a duniya in ya shiga damuwa wani iya taimakonsa amma a filin alƙiyama Allah ya ce walan taj lahum nasira har abada ba za su taɓa samu wasu mataimaka da za su zo su taimake su a filin kiyama babu su in mutum yana shirka ga Allah yana haɗa Allah da wani to yana tunanin wanda yake bin hanyar shi zai iya taimakon su a filin kiyama wani zai iya cewa wani ka je ka aikata abin da ranka yake so a filin kiyama zan taimake ka zan shigar da kai aljanna shi yasa Allah ta'ala ya bayyana yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah wannan rana wata rai ba ta iya tabuka wata rai komai babu wani da zai iya taimakonka saboda wannan rana kowa nafsi nafsi kowa ta kanshi yake kowa ta kanshi yake da wani zai iya tabuka wani abu a ranar tashin alƙiyama da akwai waɗanda za su iya taɓukawa wani abu da ko manzon Allah ya taɓukawa babban shi saboda soyayyarsa da kariyar da ya bashi da zaran an yi hisabi abinda manzon Allah yake cewa yana roƙon Allah akan wa yake roƙon Allah yana roƙon Allah akan al'ummarsa manzon Allah cewa yake ummati Allah mun gode maka da kai yawm al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ita ce al'umma da tafi kowace al'umma gata a filin kiyama ita ce al'umma da tafi kowace al'umma jin dadi a filin kiyama matukar mutun ya mutu bai shirka ga Allah ba to lalle manzon Allah zai tsaya ya ta roƙa masa har sai an shigar da shi aljanna wanzu Allah ce da za su gaskata kalmar la ilaha illallah su tsayu a kanta da ko Allah ya shigar da su aljanna suka ce to za su iya sakankancewa kenan wanzu Allah ya ce a ku ta aiki kuma ku ta tsayuwa a kai kar ku yi shirka ga Allah in kuna son aljanna wanzu Allah ya ce ku yawanta yin sujjada Anas bin Malik da ya tambayi manzo Allah ya ce to kai yawanta yin sujjada alayka bi kasratis sujud ka yawanta yin sallah in kana so ka kasance da ni a ina a cikin gidan aljanna to ka gane wani ba zai je ce ka saba wa Allah in ka saba wa Allah zai shigar da kai aljanna yana da iko da hanya da zai bi da kai ya shigar da kai aljanna in ka yadda ma ka yaudari kanka ne saboda aljanna Allah ne kadai yake iya shigar da mutum aljanna kuma aljanna wani rai a duniya ba zai iya taimakonka ba a filin kiyama shi yasa Allah yake gaya wa ƴan wuta kuma ba za su samu masu taimako ba yanzu a nan jihar Gombe in kai laifi ya girma gwamna in yace a maka alfarma a kyale ka to an kyale ka amma a filin kiyama in kai laifi ko shugaban kasa ne yace a kyale ka barantana ma ba zai ce ba saboda me saboda girman al'amarin tashin kiyama to ka gane cewa fa ka tsaya kai aiki tsakaninka da ubangijinka
ubangijinka ne kadai zai saka maka bisa ga abin da ka aikata in kai aiki na da'a Allah yana da daman ya shigar da kai aljanna in ya ga dama in ka saba wa Allah Allah yana shirye da ma uquba ya kona ka shi yake aikata abin da ya ga dama me zai saka gane cewa wani ba ya iya taimakon wani saboda Allah ya ce a wannan rana wata rai ba ta iya taimakon wata rai sai Allah ya ce wal amru yawma idhin lillah al'amarin gabaki daya a wannan rana al'amari ne da yake hannu Allah madaukakin sarki duk wanda yake ikrarin shugaba da shi ko yana jagoranci to in an tashi filin kiyama Allah ta'ala zai yi tambaya Allah zai tambaya wa yake da iko yau wa yake da ikon mallakan wani abu a yau Allah zai tambaya لمن الملك اليوم لله الواحد القهار الله تعالى زي تنبيا لمن الملك اليوم لله الواحد القهار الله زي تنبيا با الرسى وند زي بعد أمسى سبود با وند يسر أمسى زي بعد الله زي تنبيا با وند يسر بعد أمسى سبود با وند يسر أمسى idan aka shigo masallacin nan aka ce waye mahukaci anan wanda ba mahukaci bane zai ce ba shi bane ba zai magana ba shiru kawai zai yi in akwai mahukaci a ciki shi kadai zai magana zai ce waye ne mahukacin ko kuma zai ce shi ne mahukaci shi yasa in ka tara yara suka yi laifi in kana so ka gane waye laifi a cikin yaran in ka tara su ka tambayi laifin wanda ya fara amsawa a ciki to shi yayi laifi in yara suka hadu su biyar wani ya sha ruwa dukkan su ba wanda yake nan ɗaya ne fara zuwa sai ya sha sai ya tafi ɗaya ya zo bai sha ba ya tafi ɗaya ya zo bai sha ba ya tafi ɗayan ma ya zo bai sha ba ya tafi sai ka zo kaga an sha ruwan sai ka rasa waye ya sha ka hada yaran gabaki ɗayan su ka ce waye sha ruwa a nan duk wanda ya gaggawan magana yayi inkari akan ruwa to wannan yaron shi ya sha ruwa Allah zai shela filin kiyama limanil mulk al-yawm mulki da iko na waye ne a wannan rana wata rana ranar tashin al-kiyama kowa ya san bashi da mulki sarakuna shugabannin kasa wanda suka shude da wanda za su zo da wanda suke kai duka za a hada ku a filin kiyama gabaki daya sai a ce to wa yake da iko yau wata rana ce ranar tashi al-kiyama ka gani ba wanda zai bada amsa saboda me ba wanda yake da iko a wannan rana sai Allah ya ba kanshi amsa saboda shi kadai ya san amsa kuma shi kadai yake da iko a wannan rana sai ya ce lillahi al-wahid al-qahhar wannan mulki da iko na Allah ne shi kadai mabuwayi wanda ba wani kuma kuma baye shi Allah ka samu ga alkhairi a filin kiyama wannan ita ce karshen sura ta infitar za mu shiga sabuwar sura suratul takwir sura ta 81 cikin jerin surorin alqurani mai girma bismillah bismillahir rahmanir rahim idhas syamsu kuwirat إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت
علمت نفس ما أحضرت. الله تعالى ياي بياني جمدا تاشن على القيامة أشكي وانا سورة تنا دا آيوي بدا عشرين دا ترى عبد الله بن عباس الله قارا بس هدا يتشي وانا سورة أنسو قد هتا أقريم مكة سبو دا كافرين سوسكي إنكاري دا تاشن على القيامة إن كتن بي مسلمين دا يتاشن على القيامة يتشي مكة دا يتاشن على القيامة هو ينا زنا هو ينا شنجيا هو ينا قوة والإير الزنبي يكي شيئا دا يتاشن على القيامة amma wanda ba musulmi ba irin masu bautan shanu masu bautan rana masu bautan biri wadannan su suna ga cewa in sun mutu a kore tokan su ba za a tare da su ba sai dai su tafi wata duniya su saki sabon rayuwa Allah ka kare mana imani hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yanzura ila yawmil qiyamati ka annahu ra'ai aynin فليقرا اذا الشمس كورت اذا السماء انفطرت واذا السماء انشقت mun gabatar da surori guda biyu mun shiga ta uku kenan yanzu in kana so ka ga tashin alkiyama a fili da idonka to ka karanta waɗannan surori kaga kenan abinda muka ƙare yanzu shine za a zo da jahannama kuma ƴan aljanna za su shiga aljanna ƴan wuta za su shiga wuta wannan iya nuna maka me kenan tabbas akwai tashin kiyama sannan yana maka bayani wata rai ba za ta taimaki wata rai ba saboda ba abinda za ta iya yi wa kanta a filin kiyama ko wata rai ta kanta take yi ba abinda za ta iya aikata wa kanta a wannan rana kawai me take jira tana jiran sakamako a wajen ubangijinta saboda ranan ba a aiki ba a sallah ba a azumi ba a zakka ba a sadaka ba a tasbihi ba a karatun alqur'ani iya aikin da ka aikata a duniya iya abinda zaka taras a filin kiyama shi yasa anan Allah ya ƙara bayyana mana alimat nafsun ma ahdarat lalle rai za ta san abinda ta gabato da shi shi yasa ake cewa ku yi me ku yi guzuri guzuri zuwa ina zuwa filin kiyama abu hurairar Allah ƙara masa yadda lokacin da jikin shi ya tsinani yana kuka sabai suka ce me yasa kake kuka ba ka son barin duniya ne yace ku ne kuke tunanin duniya ni ba duniya nake tunani ba me nake tunani abinda nake tunani shine abinda matafiyi ne yake tafiya da guzurin shi to guzurin shi ya kare inda zai je kuma bai kai ba bai sani ba abun da ya saura a hannun shi zai ishe shi ya kare sa inda zai je ko ba zai ishe shi ba in zai ishe shi to alhamdulillah zai ji dadi in ba zai ishe shi ba kuma zai mutu a hanya bai kare sa ba wai irin su Abu Huraira wanda in aka yi karatu suna mantuwa suka koka wa manzon Allah ya masa addu'a tun daga ranar duk abun da ya ji a kunninsa bai sake mantawa ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rayu daga manzon Allah in kaga ya rayu da manzon Allah to manzon Allah ya shiga gida amma in dai manzon Allah yana waje manzon Allah ya taka ya daga Abdurrahman bin Sakar ya taka ya daga duk inda za a je da shi ake zuwa to irin waɗannan suna cewa guzuri bi ma'ana ayyukan da suke yi ba su sani ba zai shigar da su aljanna kuma zai shigar da su aljanna ba yayi irin ka idina me ya kamata mu yi idan irin shi zai kuka akan guzuri saboda Allah ya ce rai za ta san abin da ta gabato da shi alimat nafsun ma ahdarat duk abin da ka aikata za ka zo da shi filin kiyama ɗaya bayan ɗaya duk abin da ka aikata za ka gan shi in ma na alkhairi ne za ka gan shi in ma na sharri ne za ka gan shi to idan irin shi zai faɗi wannan kai me ya kamata ka yi Allah ta'ala shi karɓa mana wannan sura tana da ayoyi 29 kuma in kana so ka ga alamun tashin alkiyama to ka saurara ka ji Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim idza shamsu kuwirat Allah ta'ala ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai idan rana aka tafiyar da haskenta duran da ka wayi gari kaga babu hasken rana to ka sani wannan rana
al'amari ya kare in ka waye gari ga rana ga tabata da haske sannan ita wata tana amfanuwa ne da hasken rana kenan za a waye gari cikin duhu ranar da ba wani wanda yake ganin wani abu nashi a cikin rayuwa in aka dauke wuta yanzu hannunka ba za ka iya gani ba sai dai ka tsaya sai bayan in mintuna ko hasken wata ko an kunna generator ko ka kunna wayanka sannan ka iya gani abin da ke gabanka to ran da za a waye gari wannan hasken kwata kwata babu shi za a tafiyar da shi gabaki daya idan wata tana daukar hasken ta daga rana in ka dauki hasken rana to wata tana da labari wata ba ta da labari me yasa ake cewa za a total shutdown saboda daga ka inji wuta ya samu matsala haka za a yi kusan sati ba wuta gabaki daya banda karan generator mu ne a nan jihar Gombe alhamdulillah Allah ya taimake mu mun samu sola kuma watan generator ma za mu ga wutar rana to akwai ran da ranan babu ita ina sai ta haska ake samu hasken sola to za a waye gari Allah ta'ala ya ce hasken ranan za mu dauke shi sai an samu hasken ranan sannan solan take haskawa to ran da rana Allah ya tafiyar da ita to komai ya kare a ina a duniya tunda Allah ya ba mu labari za a waye gari wata ran babu komai a cikin duniya Allah ya ce komai a cikin ta mai karewa ne kullu man 'alayha fan wa yabqa ismu rabbika dhul jalali wal ikram Allah ta'ala ya ce komai a duniya komai da ka ganshi komai kar ma kai tunani wani abu komai zai kare ina zaka ce sama zaka ji abin da za a yi da sama a cikin wannan sura ina zaka ce teku zaka ji abin da za a yi da teku a cikin wannan sura ina zaka ce duwatsu zaka ji abin da za a yi da duwatsu a cikin wannan sura ina zaka ce ƙasa zaka ji abin da za a yi da ƙasa a cikin wannan sura ina zaka ce sama zaka ji abin da za a yi da sama a cikin wannan sura to Allah ya fara da me ya fara da hasken rana Allah ya ce idan hasken rana aka tafiyar da shi ya tafi har abada babu shi ya gama aikin shi kenan to me ake so ka gane wannan rana akwai aiki wata rana ce ita ce ran tashin alkiyama Allah ta'ala ya ce wa idhan nujumun kadarat taurari da kake ganin su in muka shiga daya ga watan Ramadan yau muna 22 wata ta fito ana murna ga wata ga wata muna sallar isha sai ta yi me sai ta bace me suka saura asuba suke da haske su ne taurari to in Allah ya dauki hasken rana to taurari Allah zai sa su dishe in abu ya dishe ana iya ganin shi ba a iya ganin shi za ka dauke a sama ba za ka iya ganin taurari ko dai ba saboda me ya dishe hasken shi ya wuce to wannan rana in ta zo ka gane cewa rana ce ta ƙarshe al'amari ya wuce za a tafi ina za a tafi kiyama to idan Allah kana ganin cewa akwai abin da ba zai kare ba a duniya to taurarin da kake gani suna haske ran ɗaya ga wata ko biyu ko uku ko hudu har zuwa 9-10 to waɗannan taurari akwai sa'an da Allah zai tafiyar da hasken su gabaki daya in aka da za ka kanka ka kalli sama ba za ka iya ganin su ba Allah ta'ala ya ce wa idhal jibalu suyirat wannan duwatsu da kake gani Allah ta'ala ya ce akwai sa'an da za a tafiyar da su Allah ya faɗi yanda ake tafiyar da su a filin kiyama wa yawma nusayyiru al-jibal ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلن نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا wato in aka tafiyar da duwatsu
to kowa ranan ya sani za ta fi ina za ta fi assembly wani irin assembly general assembly za ta fi Allah ka sa mu ga alkai kowa da mutane da dabbobi da aljannu da mala'iku da wuta da aljanna kowa za a bijiro da shi sannan ubangiji ya bijiro me ake bijiro da shi shine al'arshin Allah madaukakin sarki haka Allah ya ce a ranan za a zo da me da al'arshi za a zo da me da jahannama sannan kuma mala'iku suna yaya mala'iku suna nan sahu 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 وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى الله تعالى يأتي أولنا الرانم بتون ذي تناني وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى تومي أنفعني تنانيش aina ake so kai tunani shine a gidan duniya yanzu ne zaka yi tunanin kana jin alamar ta kiyama ga ta a gaban ka kana kallon ta kuma zaka zo me ya kamata ka shirya mata waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa ubangijin ka zai zo shi a wata rana a ran tashi alkiyama mala'iku suna jere sahu sahu inji Allah madaukakin sarki za a sa dabbobi a sa mutane a sa aljannu a sa mala'iku waye zai iya tsira babu sai a zo da jahannama inji Allah waji alayma idin bi jahannam za a zo da jahannama uru uru dan aljanna zai ga wutar jahannama Allah ta'ala ya ce da ka bi ra'ayi da son zuciya da baka tsaya kai ayyukan da aka ce kai ba ga nan mazaunin ka nan amma tunda kai ayyukan alkhairi wannan mazaunin ka ba magajin ka bane ga can magajin ka ita ce aljanna Allah ka sanya mu daga ciki ƴan wuta Allah sai ya bijiro musu da aljanna ce ga aljanna ga mazaunin ku nan da kun min da'a da ba ku fi son zuciya ba da kun haƙura da son zukatan ku da kun yi abin da nace ku yi da kun bar abin da nace ku bari da ga mazaunin ku nan amma kun kafirce mini kun fadirce mini nace ku yi kun ce ba za ku yi ba nace ku bari kun ce ba za ku bari ba kun zaɓi rayuwar duniya kun fifita duniya akan lahira alhali Allah ya ce walal akhiratu khairun laka min al'ula to amma tunda kun ki yadda to wannan mazaunin ba naku bane ga mazaunin ku a cikin wuta Allah ka tsare mu da azabar wuta Allah ta'ala ya ce za a tafiyar da aljibal duwatsu za su zama kaman gari an tafiyar da su babu su duk iya kallon ka ƙasa ta zama flat babu wani abu da zai tare maka iya ganin ka kuma in ka tashi in kana yammaci ne ina za ka yi yau gabar saboda za a haɗu a tsakiyar duniya in kana gabar za ka yi ina za ka yi yamma saboda za a haɗu a tsakiyar duniya in kana kudu za ka yi arewa in kana arewa za ka yi kudu za a zo a haɗu a tsakiya inda za a yi hisabi Allah ka sa mu ga alkhairi wannan rana wa idhal isharu uqilat a wannan rana idan ka ga mai dukiya yayi watsi da dukiyarsa to wannan rana ce ran tashi alkiyama yanzu ka je me ake cewa back 14 ka je ka ga yanda ake case wannan ya ce filin shi ne wannan ya ce nashi ne ya ce ka tallake biko din ka shigo nawa ko da ke can yankan gwamnati ne ba hayaniya ba zan kama sunayen wasu unguwanni ba yankan gonakai ka je wajen nan da zaka sha dariya za ka ga wani fili yayi shan bente shi ba V ba shi ba W ba in ka ce ina mai filin sai ya ce a'a wannan gonan kakan kakana ne haka iyakan gonan su yayi WWZZ haka yake wanda ya saya abu a ta musu da shi wallahi in ka sai fili ka ƙara taku guda daya manzon Allah ya ce za a ma azaba
da yawan adadin taku a ƙasa ƙasa ta daya ta biyu har zuwa ƙasan bakwai wallahi fitina ce in ka sai fili ka zo gini duk da ga iya biko din ga kadan bar space ka dawo cikin filin ka gudun shiga irin wannan fitina amma wani mutum da gangan waje ya ce filin gwamnati ne to ka tambaye shi waye gwamnati in baka cuci mutum daya da shi za a muka hisabi iya kai da shi a filin kiyama to in ka cuci gwamnati ka cuci al'umma ce gabaki daya ita ce gwamnati tarka ji an ce filin gwamnati ka dauka filin gwamna ne shi gwamna wakilin mu ne gabaki daya in yace ya bayar a madadin mu ba za mu ce a ba saboda mu muka ce mun yadda ya zama shugaba in yace ya hana a madadin mu ba za mu ce a ba saboda mu muka yadda ya zama shugaba amma in ka cuci gwamnati wallahi ba shi ka cuta ba al'umma gabaki ɗaya ka cuta da za ka ci naira dubun gwamnati to naira dubun al'umma ne gabaki ɗaya da wa za a ma hisabi ba da gwamna ba bari in baka misali inda hankalinka zai gane ba da gwamna za a yi ba yanzu gwamna yana kan mulki sai ya ce ya kamata a karɓo bashin kuɗi triliyon ɗaya a yi aiki ma jihar Gombe in majalisu suka ce mun yadda sai aka karɓo kuɗin sai aka fara aiki teno shi ta ƙare sai ya ƙara gaba in wani gwamna ya zo zai ce ba ni da labari wani ne ya ciyo bashi ku je ku kama shi bai isa ba bashin nan yana kan jiha jiha aka ci bashi ni da kai aka ciyo bashi kuma ni da kai za mu biya bashi ko kana tsammani shi ne karɓo a madadin mu mu ne a'a ai duk bashin da aka ciyo mu aka ciyo bashin kuma mu za mu biya bashi shi in ya gama teno sai ya tafi wanda ya hawo shi kuma zai ga yaje dinga ragewa shi ma yana karɓowa yana kuma rage na baya kenan bashi ya zama hanjin mawaye ma gwamnati ba ta iya tafiya sai da bashi to in aka ce wannan filin gwamnati ne ka ɗauki taku ɗaya to da al'umman duniya za a maka hisabi gabaki ɗaya wanda yake da alaki da wannan waje ya kake gani hisabi amma hisabi kai da mutum ɗaya ma ya kake gani barzana kai da al'umma gabaki ɗaya ai wannan filin gwamnati ne barin ci kafa ɗaya wannan kafa ɗaya fa manzo Allah ya ce ƙasa ta ɗaya ƙasa ta biyu ƙasa ta uku ƙasa ta huɗu haka za ma lissafi har ƙasa ta bakwai sai an maka hisabi a kansu to in ga mutum ya yi banza da dukiya ya tsallake musamman irin dukiyar da Allah yana ba su misali da abinda suke mu'amala da shi in ka gara kuma mai ciki mai ita ya sake ta shi ma ta kanshi yake yi to wannan alama ce ta me ta tashin alƙiyama in ka zo ka samu bankuna an buɗe su ga kuɗi a jejjere mutane suna wucewa suna tsallakewa to wannan alamun tashin alƙiyama ne ka yi ganganci ka ɗibo kuɗi ka ajiye a tsakiyar kasuwa a cikin gana mazgo ko ka zo ka jera a kan titi ka bar su ka sha kallo ai in kai wasa garin wawa sai an ta accident masu mutuwa su mutu masu suma su suma amma yanzu wa yake ganin dukiyar wani babu me malam bahaushe yake cewa wai kuɗi al'aura ne malam bahaushe ya iya hausa yanda mutum yake ɓoye al'aurarsa ya sa gajeren wando ya sa dogon wando ya saka jamfa duka ya ɓoye wai haka ake ɓoye kuɗi to ran da kai waye gani kaga kuɗi a bayyane a fili kowa yana tsallakewa Allah ta'ala ya ce wannan rana rana ce ta dame ta tashi alƙiyama Allah ka daɗa rufa mana asiri da dukiya da ake amfani da su ne raƙuma in mutum raƙumar shi ta samu ciki zuwa yake a kewaye waje a killace ta a sa mata mai gadi wani zai iya sace ta ya je ya kula da ita in ta aihu baka san kalan ɗan ba ya sake ta ta dawo shi ko ya rike ɗan ya samu ɗa me yake faruwa yanzu kuɗinka ne a akaunt ɗinka wani sai ya je ɗan yahu yahu sai ya sace ma kuɗinka ka zo ku ta rikici a ka killace ɗin ma sai ya sace
saboda shi kwararre ne kuma kai ta zuwa banki sau sau in ka san hanyoyin da ake bi aje wasu kungiyoyi aje babban banki ayi dogon leta dogon turanci akai ayi ta bi in kai sa kudin ka sai dawo to su a baya haka suke adana raƙuma amma duk da haka ana sake raƙuma ana sakewa a sace a je su aihu a saki iyayen a rike iyayen mu ba gashi duk yanda kake da koyo kudin ka cikin account ɗinka wani sai ka ji ya ce kawai iya zo ne sai ga alert dim ya sake duba ya ga an cire kudi an cire account ya kuma zero in ya je banki su ce a ka ba wani katin ka ne kuma bai ba kowa katin shi ba wallahi bai ba kowa katin shi ba kuma ƙarya suke yi domin ta faru da ni ina zaune kawai daga ana ta cire min kuɗi na je wai a na ce to a bincikawa ya yi suka ce kawai na ba wani katina ne katina kuma yana aljihuna sun yi da ganganci wajen kula da haƙoƙin al'umma dan nan matsayi suka ce a wani ne ya samu dama ga numban wayan shi shawari ka je ka police station in ta faru da kai karka kyale ka bi haƙƙinka zai dawo ka bi ka samu lawyer ku yi rubutu a kai babban banki a kai wannan banki ta kama duka duk inda aka sace kuɗinka aka sa a ciki kotu tana da haƙƙi ta ce wa banki wannan account ɗin a rufe shi a daina amfani da shi duk kuɗin da aka sa a account ɗin kotu za ta ba da izini cewa a ciro kuɗin a zo a dawo maka da shi ko ba daɗe ko ba jima wanda aka sa kuɗin a cikin account ɗin shi duran da kuɗin shi ya shiga ta hanyar bibiyan ɗin shi za a ciro wannan kuɗin a dawo maka da shi a biya ka kuɗinka sai dai kai haƙuri wannan yana iya jimawa to amma in ka ce Allah ya isa ka bari to ba kai abin da ya dace ba Allah ya isa amma ka bi kadunka wannan naira ɗaya da kake gani ake cirewa kawai ka ga text cewa an cire maka kuɗin SMS naira biyar an jima kaɗan ka sake ganin cewa an cire maka naira goma mu muke kyalewa saboda ba mu san haƙƙinmu ba in aka cire waɗannan yayyawa ka bi kadu me yasa ake cire ma abu kaza za ka ji an ce za a daina cire maka SMS da ake buga mana in muka yi magana muka bi hanyoyi za a daina SMS aka kawo min na bil 1090 da wani abu wata ɗaya sai na rubuta wa PDA manager da Allah ka zo ka cire wutan na yafi sai ya ce a kai haƙuri in bil ɗin ne yayi yawa za a rage maka next bill sai na ga 45,000 na ce ni ma bil ɗin bane ba so wutan ne na haƙura na yafi next bill sai na ga 30,000 kenan shiru da ake yi ake kyalewa shi yasa sai ka ga an kawo maka 100,000 da wai an baka bashi a ce a'a kai ka ce wannan baka sha ba baka ci ba a ce ka je ko 2,000 da ka biya kaga an ɗora maka bashin da ba bashin ka ba da ba dan malamai sun ba da fatawa cewa wannan ba haƙƙinka bane baya kanka da haƙura da wutar shi yafi alkai amma malama sun ba da fatawa cewa wannan kai kanka ka san ba haƙƙinka bane baka ci ba baka sha ba don an ɗora maka baya wajaba a kanka Allah shi mana muwafaqa alamun tashin alƙiyama in ga dukiya a sake kowa na tsallakewa to alama ce ta tashin alƙiyama wa idzal wuhush hushirat Allah ta'ala ya ce in ga dabbobi dukkan halittu an tara su waje guda wanda da kowace tana waɗe to alama ce ta za a zo a yi assembly alama ce ta ne ta tashi alƙiyama wa idzal biharu sujjirat teku da ka gani da ya fi ƙasa yawa in ka ga an kafar da su an tsotse su sun ƙone sun bushe babu ruwa a duniyar da baki ɗaya to al'amarin tashin alƙiyama ta zo dukkan rijiya in ka sa kofi a ciki babu ruwa dukkan famfo in ka buɗe babu ruwa dukkan abin da yake fito da ruwa ruwan shi ya ƙame babu shi to wannan alama ce ta me ta tashin alƙiyama shi yasa mafi girman jarrabawa da mutane za su shiga a rayuwa shi ne su samu ƙarancin ruwa babu abin mafi girman lada shine mutum ya shayar da hanta mafi girman lada shine ka shayar da hanta mafi girman shiga jarrabawa shine mai rashin ruwa dan adam
malaman kimiyya sun ce zai iya rayuwa kwana uku hudu bai ci abinci ba zai iya rayuwa amma iya shan mai iya shan ruwa amma dan adam ba zai iya awa 48 bai sha ruwa ba to in kai wasa in kace tashi ba zai iya tashi in jikin shi yana rike ruwa da yawa to duran da ruwan ya kare al'amarin shi ya kare sannan rashin ruwa shike sa mutun ya rani me yasa azumi ya koda ka ya koda ka ya koda kana zuwa drip kana zuwa asibiti ya ce ne ku danna mai drip duk wannan kashishuwa da suka bayyana in ka sha drip an dago maka da ruwan jikinka za ka ga ka dan bulbulo a ce an yi malam Yusuf kana yin azumi kuwa sai ya ce ai ba ni lafiya drip ku na sha to ruwa na tasiri a jikin mutum to in ka ga cewa ba ku da ruwa to kuna fuskantar jarabawa mai wahala a cikin rayuwa mafiya alkhairi a cikin ku shine wanda yake shayarwa ka tona bowl ka bayar fi sabilillahi kana shan ruwa a gidanka makwabta suna ɗiban ruwa suna sha ita fa ruwa ba a ruwanta wallahi in kai rawar ruwa inda kake samun ruwan sai ka kafe wannan shi yafi sauki daga al'amarin Ubangiji kuma sunnar Allah ce in ka yawanta bayarwa kuma sai ka ga cewa masu tonon bowl suna cewa bowl din da aka fi ba da shi ya fi daɗi saboda mai yana wankuwa ko da yaushe to iya daga cikin sunnonin Allah madaukakin sarki in kana so ka albartu da abu to ka ba da abun da kake da shi sai Allah ya ƙara ninka maka shi to bowl ka bayarwa al'umma su sha duk mutumi ɗaya in ya sha ya ji daɗi Allah zai jiyar da kai daɗin duniya da daɗin lahira a jimin zan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya shiga damuwa ta mai rashin ruwa in ka masa hanyar ruwa ya ji daɗi to Allah ta'ala zai yaye maka damuwar ka ta duniya da kuma damuwar lahira duk duniya ba wanda ba shi da damuwa in akwai ku gaya mai da shi ku ɗalle mana ku gani kulle kowa da kulle ka da Allah a alai kode wala yusuf na to in ma dan dankali ne a yafi kowa damuwa yi damuwa shine ka nemi abu akwai wanda baya neman abu kulle ka ku gani akwai wanda baya neman abu in mai kudi ne iya neman lafiya in mai lafiya ne iya neman kuɗi in mai abinci ne iya neman abin sha in mai abin sha ne iya neman abinci in shugaba ne iya neman waɗanda zai shugabanta in al'umma ne suna neman wanda zai shugabance su kalle ka kalle ko duk duniya kowa yana da bukata kulle ko ku gani to duk wanda ya yi wani damuwarsa ya biya masa bukatarsa to Allah ta'ala ya ce zai yaye masa damuwarsa ta duniya da ta lahira wanda ya faranta wani rai akan bukatarsa ta duniya to shi din kuma Allah zai biya masa bukatarsa ta duniya da kuma ta lahira Allah shi mana muwafaka to wannan ce kuna Allah ta'ala ya ce za a kafar da su a janye ruwansu su zama to sun bushe kamar sun kone ba abin da za a iya samu na amfanuwa a jikinsu in ka ga haka ya faru ne kenan tashin alkiyama wa idan nufusu zuwijat akai za mu tashi gobe in Allah ya sa muna rayi kowane rai za a hada shi da fatinansa wa idan nufusu zuwijat a filin kiyama za a yi filin kiyama group group kowane group za a hada shi da fatinansa kowace rai shi sa manzo Allah ya ce kowane rai za a ta da shi da waye da wanda ya fi so a ran tashi alkiyama wani ya fi son Messi wani ya fi son Cristiano wani ya fi son Alberto duk wanda kake so ka so shi za a ta da kai da shi a filin kiyama idan Cristiano kake so za a ta da kai da Cristiano in Cristiano dan aljanna ne to kai sa'a sai ku shiga aljanna
in kristiyan dan wuta ne baka yi sa ba sai ku shiga ina sai ku shiga wuta wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah yace mata sa'a ya rasulullah yaushe za a tashi a kiyama manzon Allah ce kaga wani mai kokari shi kawai ya shirya shi kiyama yake so a yi kiyama sai manzon Allah ya ce bari ya ji hanzari shi kai bawan Allah ne ka shirya wa kiyama sai ya ce na shirya mu kiyama ina son Allah da manzon shi sai manzon Allah ya ce tabbas ka shirya mu kiyama ya ake son Allah da manzon shi mun yi bayani shekaran jiya ba za ka ce kana son manzon Allah ba ka tashi kana kiyama laili ba ƙarya kake yi ba za ka ce kana son manzon Allah ba ka tashi kana yin azumi ta dawai ba ƙarya kake yi ba za ka ce kana son manzon Allah ba ka samu sahun gaba a cikin jami a sallolin fadilla ƙarya kake yi ba za ka ce kana son manzon Allah ba ka yin nafilu ba ƙarya kake yi ba za ka ce kana son manzon Allah ba ka karatu alqur'ani ƙarya kake yi ba za ka ce kana son manzon Allah ba ka yi manzon Allah salati ƙarya kake yi dole in kana son shi za ka bi abin da yake so dole in kana son shi za ka yi abin da yake kai dole in kana son shi za ka bar abin da yake ka bari wannan ita ce so ta haƙiƙa to ka ce kana son manzon Allah ina so yayyanka take ga manzon Allah manzon Allah ya ce kar ku bar gashi gefe daya ku aske gefe daya manzon Allah ya ce kar ku yi haka in ma ku cika gashin ku gabaki daya ko ku aske gabaki daya to ka ce kai ne bujimin son manzon Allah ko zakin son manzon Allah ka je kai kitso ina soyayyarka take ga manzon Allah babu ita ƙarya kake yi kana yaudaran kanka ne in ka ce kana son manzon Allah sai mu kalle ka yaya wandonka yake yaya riganka take yaya hulanka take yaya fuskanka take kana aka gemunka to wallahi sai mu zama alamar tambaya saboda manzon Allah ya ce khalifal majus ku saba wa majusawa ku cika gemu ku rage gashin baki sai ku saba wa majusawa in ka bar fiskanka da gashi gabaki daya da gemu da gashin baki ba ka ragewa sai a ce kai wannan ba yahude ne saboda haka yahudawa suke yi in ka aske gemun ka ta tas ko irin wanda ake dan barin nan kaki ka bari ka share ta tas sannan kuma ka zo ka dan bar gashin bakin ka dan wani layi ko wani mai yawa ka zo kana murza shi kana wani jajayen idanuwanka sai a ce wannan ba nasare ne da manzon Allah zai ya ce to ku saba musu ku cika gemu ku rage gashin baki ko ku cire gashin baki in kun yi haka kun yi koyi da waye kun yi koyi da manzon Allah sai a ce wannan masoyin manzon Allah akwai bukatar ka fito kana ta kaɗe kaɗe ka ce kai masoyin manzon Allah ne babu da an ganka za a ga masoyin manzon Allah kawai ranar ka tuna ranar da aka haifi manzon Allah ne sai kana so ka bada tarihi ka tara iyalanka ku yi abincinku mai daɗi ka zauna kana ba su labari da irin ranar da ba irin ranar ba duka wajibi ne ka ba su tarihin manzon Allah in ka haka kayi abin da ya fi dacewa kuma su ga tarihin a fuskanka su ga tarihin a jikinka ka zo ka ce musu kana son manzon Allah ka siyo shinkafa ka yayyafa mata ruwa domin ta kumbura ko ka siyo garin kwaki ka yayyafa masa ruwa domin ya kumbura ka siyar wa al'umma ka ci riba mai yawa ina soyayyarka da manzon Allah babu ita ƙarya kake to ran tashi alƙiyama kowace rai za a haɗa ta da fatinanta in ka yi kama da yahudawa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu in ba fa in ji ni bane kar ka dauka ni da nake furta kalmar ba ni na faɗa ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa in kai kama da yahudawa za a ta da kai cikin yahudawa ran tashi alqiyama in kai kama da nasarawa za a ta da kai da nasarawa ran tashi alqiyama to kai kokari ka bar gashi a fiskanka ko ya yake ka je bar gemu je ko kana gyarawa ko ma ya je ka bari da an gani za a ce kana da me sai a ce wannan mai kwata miliyan ko ma me ne dai amma ya bar ne za a ce me za a ce gemu an kira shi me an kira shi da suna gemu
ko har miliyan ne ma dai sunan shi ne sunan shi gemu na'am to akwai wanda nasu baya fitowa to waya ce sai ka shafa spirit ya fito waya saka wai sai ka shafa whiskey waya saka ba wai ce ta giri ke akwai wasu wata sun shafa wani abu waya saka mun karanta a surar da ta wuce Allah ta'ala shi yake surar ta sura ma sha'a rakkabat a surar da yake so fi ayi suratin ma sha'a rakkabat in Allah yana so kai gemu sai tsara surar ka da yin gemu in Allah ba so kai gemu fa to ka je ka shafa wani abu gemu kai fito sabon Allah ne akwai wasu shafa whisky wai suna so sai sun yi gemu wannan sabon Allah ne duk wani canji a halittar Allah Allah ya yi ka dan baki kyakkyawa dan kwalisa ka ce sai ka zama ja wani ya yi allura wani ya sha mahoda wani ya je iya shan kwaya wai sai ka yi fari wuta tana nan wallahi duk inda ka canja kalan shi sai ta cinye shi wannan man da ka sha ba da yamu sai ya fito sai ta cinye wajen gaba daya saboda Allah da ya fi ka son kai ganka a haka shi ya ga dama shi yasa aka hana ka ga wani ka ce mishi dan gurgu ka aibanta shi da halittarsa Allah da yafi kowa son ya siffanta halittar kowa shi ya ga dama ya gan shi a haka to sai kana masa izgili wallahi ka shiga uku ka jira yanda zaka kasance a nan gidan duniya baranta naka koma ga ubangijin ka filin kiyama abinda muka karanta Allah mai tarayya a cikin lada Allah ya amfanar da ni da ku baki daya abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana ɗan uwa mu ƙara zage dange mu ƙara daɗe mu ƙara dagewa yau 22 wallahi yanzu zaka ji 28 yanzu zaka ji 29 yanzu zaka ji gobe sallah wanda ya ribata ya ribata Allah ka sanya mu daga ciki wanda yayi asara kuma yayi asara dan tabbas akwai su Allah karka sanya mu cikin asararru Allah ka ji dan iyayenmu da malumanmu Allah ka amsa mana dukkanin mu da wanda suka aiko da wanda ba su aiko ba ya Allah muna da bukatuwa bukatu da yawa ya Allah ka biya mana bukatun mu ya Allah ka ba mu ilimi mai albarka ya Allah ka fahimtar da mu addinin mu ya Allah ka yassare mana al'amuran mu ya Allah ka dafa mana ya Allah ba za mu iya ba ya Allah ka taimake mu da taimakon ka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali إبراهيم العالمين أنك حميد مجيد ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين